muna nan muna daka ana gida ana daka ki to sai ya raka ki to soja da kaki jira zuwa na zan shigo da mata zan shigo da DJ zan shigo da kayan shaye-shaye jira zuwa na zan shigo da mata zan shigo da DJ zan shigo da kayan shaye-shaye kira su Louis ya kira 442 su kira mun Ziya'u casin amfana kalan kiɗa kalan rawa daidai ruwa daidai tsaki ko da yin shi ko ba yin shi muna yin shi ana jin shi jin shi jin shi jin shi jin shi jin shi ne batun namu ne daga jin kiɗan ta da ku muna nan muna daka ana gida ana daka ki sai ya raka ki soja da kaki